Tabbas rasuwar mahaifin Jaruma Rahma Sadau ya taɓa zuciyarta tare da 'yan uwanta kamar yadda ta wallafa a yau a shafin nata kimanin karfe 6 na safe mahaifin nasu ya rasu wanda zuwa yanzu suna nan suna ta karɓar ta'aziyar mahaifin nasu. Jaruma Rahma Sadau ta yi matukar jin wannan rasuwa wanda Jaruma Rahma Sadau da 'yan uwan nata sai da suka fito kwansu da kwarkwatarsu da 'yan uwa da abokan arzikinsu suka hau layi suka bi saurin sallah wanda suka sallaci mahaifin nasu tare da al'umma. Kuma jarumai da yawa daga masana'antar Kannywood sun fito sun nuna ta'aziyarsu ga wannan jaruma, wasu kuma sun wallafa a kafafen nasu na sada zumunta. Tabbas dukkanin mai rai a wannan lokacin Allah ya yi wa mahaifin Rahma Sadau rasuwa. Dukkanin mutumin da yake zaune lafiya tare da iyayensa mutukar Allah ya raba su ta hanyar rasuwa, dole rasuwar ta taɓa mai zuciya. Ya Allah, muna roƙonka ga duk wanda iyayensa suka rasu ka ji kansu, wanda yake tare da nasa iyayen shi kuma Allah ya raba su lafiya. Amma tabbas mutuwar mahaifa mutuwa ce wadda take daɗewa a zuciyar mutum. Jama'a, ku tura saƙon ta'aziyar ku ga Jaruma Rahma Sadau, ku taya ta da fatan Allah ya ji kan mahaifin nata, Allah ya gafarta mai. Idan tamu ta zo mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, amin.